Ko kun san daga ina Kaduna ta samo sunanta Kaduna? Kuma meye ma'anar Kaduna? Kaduna da ake yi wa lakabi da Kaduna garin gwamna na da ɗimbin tarihi mai yawa, amma daga ina ta samo wannan suna nata Kaduna? Dalilan da suka sa ake kiran Kaduna da sunanta Kaduna ya samo usuli ne daga kalmar Hausa da ke jimla akan sunan kada idan suka yi yawa, wato kada fiye da ɗaya akan ce da su kadanni ko kuma kadannai kamar yadda wasu ke faɗi. Masana sun ce kalmar Kaduna ta fito ne daga wannan kalma amma a gurɓace. Tarihi ya nuna cewa wannan kalmar ta kadanni ko kadanni ta fara samun gurɓacewa ne tun daga zuwan Turawa da kuma waɗanda Hausa ba yaran su bane. Wasu masana kuma sun ce kalmar ta fito ne daga yaren kabilar Bagi wadda suke cewa Odna wato kogi. Cikin wannan harshe na yaren Bagi a wancan lokacin har zuwan Turawa mulkin mallaka akwai kada ko kadanni ko kadoji ko kadannai masu yawa a cikin garin Kaduna da faɗin jihar gabaki ɗaya, musamman a cikin kogin Kaduna. Kogin Kaduna shine inda mafi yawancin kadojin ke yada zango da kuma yin ƙoto saboda wadatar ruwa da ke kogi. Waɗannan dalilai na kadanni ko kadanni ko kadoji daga kalmar Hausa da kuma guda daga kalmar yaren Bagi na Odna su ne masana tarihi suka tabbatar da dalilai da suka sa ake kiran sunan Kaduna da sunanta Kaduna. Yanzu bari mu duba yadda kada ke rayuwarsa, wani irin abinci kuma wani irin yanayi kada ya fi son rayuwa a ciki. Yanayin da kada ya fi so da abincin da ya fi so na iya bambanta kamar yadda kowane ɗan adam ke tsintar kanshi a wani gari ko a wani yanayin rayuwa da bambancin ƙasashe daban-daban, haka kuma da bambancin abinci na ƙabilu iri-iri. Duk da haka kadanni sun fi son rayuwa cikin ruwan rafi, tafki da bakin duk wani ruwa inda za su samu danshi-danshi su yi farautar abin da za su ci. Mafi yawancin ruwan da suka fi so shine mai ɗanɗanon gishiri-gishiri, kuma mafi yawancin abincinsu a ruwa suka fi farautar kamar kifaye, ƙwari, kwaɗi, kadangaru da sauran dabbobi masu rai ƙanana. Masana kada sun ce idan kiwon su kake ko ka kamo su ne, kada ka dinga ba su ƙaton nama dunkulalle kamar gudar kaza. Sun fi son ka zuba masu ƙwari masu rai ko kwaɗi masu rai, domin shi kada ya fi son ya yi farautar abincin shi a maimakon ka zo ka jefa masa matacce.